Za mu buɗe shirin ne daga Niger, inda gwamnatin Amurka ta baiwa Niger ɗin gudunmawar jirgin sama samfurin Hercules C-130 domin taimakawa ƙasar a yakin da take yi da 'yan ta'adda da kuma kai ɗaukin jin ƙai da ake bukata sakamakon matsalar tsaro. Yusuf Abdullahi na ɗauke da rahoton daga Niamey. Wannan shine karo na biyu da ƙasar ta Amurka ke taimakawa jamhuriyar Nijar da jirgin na sama samfurin C-130 Hercules, wanda ya kware a fannin gudanar da ayyukan jin kai da kuma yaki da ta'addanci a yankin Sahel. Jirgin mai tsawon kimanin mita 30 yana iya kwashe sa'o'i 8 zuwa 12 a sararin samaniya, wanda kuma ke iya dokon kayakin da nauyinsu zai iya kai ton 70. An gudanar da bikin karɓar wannan jirgin ne a rundunar sojojin saman Nijar ta 101 da ke birnin Yamai. Mun ɗauki sojoji mun kai su wuri wanda wata rana suna iya ɗaukan sati guda kamin su kai, zuwa dirku da zuwa wani difa inda kwana biyu ake ɗauka kamin aje duka sai santar yana ɗaukan mutane ya kai, kuma yana ɗaukan kaya ya kai can. Kun san da ƙasar Nijar girma gare ta, kuma sojojin namu yawansu bai kai inda za a watsa su ko ina ba gaba ɗaya. Saboda shi muna ɗaukan soji daga wurin da hagen daga na difa mu ɗauko su mu kawo su hagen daga na nan ga wajen zon ɗin Tilaberi. Babban kwamandan sojojin sama na ƙasar Amurka da ke nafiyar Turai da kuma nafiyar Afirka, Janar James Christian, shi ne ya jagoranci tawagar ƙasar Amurka wajen bayar da wannan taimakon. A cikin jawabinsa, Janar James Christian ya jinjina wa sojojin jamhuriyar Nijar a yakin da suke yi da 'yan ta'adda. Ya ce, ina mai jinjina wa sojojin sama na jamhuriyar Nijar game da yadda suke fafatawa da abokanan gaba ba kakkautawa domin maido da zaman lafiya a yankin Sahel. A nasa bangare, ministan tsaron jamhuriyar Nijar Alkasim Indatu, wanda ya jagoranci bikin bayar da taimakon jirgin, ya bayyana cewa taimakon da sojojin Nijar ke samu da kasar Amurka ya taka muhimmiyar rawa a yakin da suke yi da 'yan ta'adda. Ya ce kasar Amurka ta kasance kasa ta farko da ta fara baiwa sojojin Nijar horo na kasancewa sojoji na musamman. Sannan kasar ta Amurka ta kasance kasa ta farko da ta taimaka wa jamhuriyar Nijar wajen kafa wasu rundunoni na daban da ke baiwa Nijar damar fuskantar duk wata barazana ta tsaro da za ta iya shigowa daga waje. Jamhuriyar ta Nijar na kuma sa ran samun wani sabon jirgi na C-130 Hercules daga kasar ta Amurka nan zuwa watan Afrilu na shekarar 2022. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Niamey, Jamhuriyar Nijar.